muna musu addu'a masu kame Allah ka ba ku sa'a ya ku masu kame ku matsa za mu taimaka muku da addu'a Allah ka ba ku sa'a ku kamo shi waɗannan da kun kace za ku kama Allah ya ba ku sa'a ku kamo su amma ku sako waɗancan da aga hannuwanku ku sako inda irin suna kuka kama amma mu wallahi albarka ba za mu samu ku don sun zama muna bala'i me amfanin su mutum ne an ka ce zo ka fake kaza ya zo ya kasa fake to me amfanin zamanai ba zamanai bai inda suna kuka kama ma kun kai cikin daji ku ne musu sanduna amma bayan Allah ba san hawa ba san sauka ba kila ma wani wurin neman abinci za yana kun kama kuma ba ku bashi da bakin cikin da yake cike kuma kun kama bugu nai ya za ku yi da haƙƙin su don ku kama waɗancan ku yi ne ku kama shi mu ka roƙawa ba mu roƙan mai ko kuna roƙo a sako shi wallahi ni dai bani roƙo yan hakan mai ni wallahi daɗi sai na zuba ruwa ga ƙasa na sha yan an haka ma shi kuma Allah ka sa a kama shi kuma sun nuna alama wasu na cewa ba ta yiwa wacce ba ta yiwa gwamnatin da a sake ba sake take ba to shi